Da safiyar wannan rana, ministan harkokin kasashen waje na Taliban, Amir Khan Muttaqi, ya bayyana cewa sakamakon mummunar musayar wuta da aka samu tsakanin kasar ta Pakistan da kuma Afghanistan, zuwa yanzu masu shiga tsakanin da kasar Saudiya da kuma Qatar sun tsoma baki domin rage kaifin rikicin a tsakanin kasashen guda biyu, abokai kuma makotan juna. Wannan kiran yana zuwa bayan kasashen guda biyu sun yi mummunan arangama a bakin bodar Spilberg Chaman a daren jiya, inda aka tabbatar da samun asarar rayuka tare da mummunan yanayi na jigata tsakanin kowane bangare na kasashen. Muttaqi ya ci gaba da cewa waɗannan kasashe guda biyu masu matuƙar tasiri a cikin wannan yanki namu sun hanzarta shiga tsakani a cikin rikicin domin takaita shi gudun bazuwarsa ya koma rikicin ƙasa da ƙasa. Abokanmu na Saudi Arabia da kuma Qatar sun ga tasirin wannan rikici yayin da suka nemi akan a tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Mun yi matuƙar farin ciki sannan mun yi maraba da nuna kulawarsu akan ci gaba da kuma raguwar tashin hankali a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, a cewar Muttaqi daga Kabul. Asalin wannan rikici dai ya faro a sati ɗaya baya yayin da aka samu musayar wuta tsakanin dakarun PPK na Taliban da kuma ƙungiyar dakarun sojin ƙasar Pakistan, wanda harin ya yi ajalin rayukan sojojin ƙasar Pakistan mutum 9, inda aka hallaka mutum 19 a ɗaya ɓangaren, yayin da rikicin ya jawo yamutsi wanda sai ta kai ga an rufe bodar Spilberg Chaman a wancan lokacin na wucin gadi, yayin da ƙasashe guda biyu kowa ke zargin dan uwansa akan cewa shine ya fara kaddamar da farmakin. A bangaren kasar Pakistan ta bayyana cewa dakarun rundunar PPK na Afghanistan su ne suka fara kaddamar da hare-harensu akan dakarun sojin kasar Pakistan, yayin da bangaren kasar ta Afghanistan su kuma suka bayyana cewa dakarun sojin Pakistan su ne suka fara wuce iyaka akan bakin bodar. Masu lura da al'amuran yankin sun bayyana cewa wannan tsoma baki da Saudiya ta yi da kuma Qatar zai taka muhimmiyar rawa, kasancewar kasashen guda biyu Pakistan da kuma kasar ta Afghanistan sun kasance kawaye kuma abokanan kud da kud, wanda bai kamata a ce tashin hankali a bari ya kamari tare da bazuwa a cikin yankunan ba. Wani babban jami'in mulki daga Doha, ƙasar Qatar, ya bayyana cewa mun tuntuɓi dukkanin ɓangarorin guda biyu domin muna fata da tabbatar da komawa kan teburin sulhu domin sasanta wannan rikici ba fagen yaƙi ba. A ɓangare ɗaya, masana sun yi ƙarfin gargaɗin cewa matuƙar ba a yi hanzarin dakatar da wannan rikici ba, to abin ka iya faɗaɗa inda za a samu kullewa ko kuma yankewar alaƙar kasuwanci tsakanin manya-manyan bodojin guda biyu na ma'ana Afghanistan da Pakistan, kasancewarsu manya-manyan abokanan ɗasawa kuma abokanan kasuwanci, wanda ake ayyana abin a matsayin wani babban al'amari da zai kawo cikas a cikin zaman lafiyan yankin.